tafiya a baya yaro babba, mutuwa a baya yaro babba. Dan adam ba komai ne ba, dan adam ba kowa ne ba. Tafiya a baya yaro babba, mutuwa a baya yaro babba. Dan adam ba komai ne ba, dan adam ba kowa ne ba. Tafiya a ba shiryawa ba, tafiya a ba dawowa ba, tafiya a ba yaro babba. Dan adam ba komai ne ba, tafiya a ba shiryawa ba, tafiya a ba dawowa ba, mutuwa a ba yaro babba. Dan adam ba komai ne ba, tafiya ba shiryawa ba, tafiya ba dawowa ba, mutuwa ba yaro babba. Dan adam ba kowa ne ba. Ilallah sarki jalla sarki sarkin sarki ubangiji sarkin mamaki abinda kai yau ba mamaki akan mu yau ba faro ne ba makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulwanta ma sallam alayka rasulallahi shuma gaba abun yizo wallahi anta qareeb gurin lillahi mafi kusan ce gurin lillahi mutuwa ba a dauke mai ba makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulwanta ma tafiya ba shiryawa ba tafiya ba dawowa ba mutuwa ba yaro babba dan adam ba kowa ne ba laraba ba zan manta ba sha tafas ga watan October ko ruwa ba kai baki ba a ramada na ba zan manta ba mutuwa ba ta san karawa makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulwanta ma duhun dare almuru tayi na azabu na da zumbar zanyi buɗe baki da azman da nayi amaryana a hada kayan sanyi ashe baza a ta ci girkin nan ba makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulwanta ma tafiya ba shiryawa ba tafiya ba dawowa ba mutuwa ba yaro babba dan adam ba kowa ne ba sai faga sakon la ila haula wala quwwa ata illa billah mutuwa umarnin jallah idan ajali ya zo ba illa mutuwa ba fasawa ba makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulwanta ma yau gare ka cikin nirin karka gobe sai ga suwancananka kulle na fusun sai ta dauka ta dandana a masu ba ko shakka ba sani ba sabo ba ba makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulwanta ma tafiya ba shiryawa ba tafiya ba dawowa ba
kai takwas bana ko shakka da ni da dan barno mai waka da mu akai sallahu wa shakka ya ganin ka iya hangen ka dan adam bazan kai jiwa makama Allah ka farta ma ubangiji ya lulluwanta ma injiniyan mu bashar karaye ya tafi ya bar matae guda hudu da telin yayaye Allahu karfa ku duk yayaye su zamyu masa du'a iran ba makama Allah ka farta ma ubangiji ya lulluwanta ma tafiya ba shiriya wa ba tafiya ba dawowa ba mutuwa ba yaro babba dan adam ba kowa ne ba abinda ya kada hantar ala ya sani kifuta ido dan kwalla karar da wadanta diyar rasa ta kwalla dan jazzaba a tariski balala tana fadin waya kashe bawa makama Allah ka farta ma ubangiji ya lulluwanta ma wadansu na asibiti kwance dan dimuwa a duk an susuce na kiran Allah a asirce ubangiji shi zai magance mutuwa ba farucewa makama Allah ka farta ma ubangiji ya lulluwanta ma tafiya ba shiriya wa ba tafiya ba dawowa ba mutuwa ba yaro babba dan adam ba kowa ne ba ka kai haske kawarin sa Allahu kai rahama kawarin sa ka karfafi ƴaƴan bayan sa ka ba su da amar addu'a gun sa ka yalwata su da bege gun sa ka sa su da goki dabi'u na sa ka ba su masu kula domin sa ka samu ta akan irin kadamin sa domin zaton alkairi gunsa tafiya ba shiriya wa ba tafiya ba dawowa ba mutuwa ba yaro babba dan adam ba kowa ne ba da na tuno sai in fasa kuka muna shirin muta gaishe ka da godiya a dan kyautar sarka da kai wa mata ta ba shakka Allahu bai iso ganawa ba makama Allah ka farta ma ubangiji ya lulluwanta ma duniya budurwa mai aiba ba mu da huwa mar dorewa ba ba abarewa alwashi ba mai rukun ta zai kai zancewa ba gidan kwanan dorewa ba makama Allah ka farta ma ubangiji ya lulluwanta ma tafiya ba shiriya wa ba tafiya ba dawowa ba mutuwa ba yaro babba dan adam ba kowa ne ba
hakuri shine linjamo da zayat dauke mu ya kai mu ga cin maburi na zukatan mu mu samu yalle dagun sarkin mu mai kashe wa ba cutawa makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulluwanta ma war gida na sanuwa tawakkali ki dan rahmanuwa ubangiji ya sarki zulman nuwa ya hakuri shine alfanuwa da mika ko mai agurin rawa makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulluwanta ma tafiya ba shiriya wa ba Amina gogo na gaishe ki hakuri shine jimurinki rabbi ne ya dauke mujinki shine ya dauke shine zai baki jimurin hakuri ba wai ba makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulluwanta ma anti sa'adi ya sai san barka wa adi ya zo an dauka hakuri za ku yi da barka dan zatan rahmar albarka kawo ba a dawo wa zai ba makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulluwanta ma tafiya ba shiriya wa ba tafiya ba dawowa ba Bilkisu amarya mai kima hakuri ke sa ta karima dangana azaki ya karima kawuya a bakun cikiya ma addu'ar ku kadai zai duba makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulluwanta ma aminu mai inki ya ala na unguwar ta tudun murtala shugaban shababu aula dake kwanar riyan gane jumla Allah ka kai rahama gumba ba makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulluwanta ma tafiya ba shiriya wa ba tafiya ba dawowa ba na yi ta'ziyar kauna gurin ɗiyan kawo shaƙiƙaina da sanin da tunura sakina fari da maryama a baitina ruƙayya ummi dukkan azana amira bulleke su da amira bulleke su da abana munir zainab nasir ina Aminu Ahmad har Zayyana da Faiza Shamsiya Ayyubuna Jamila har da Sagira Asautina makama Allah ka farka ma ubangiji ya lulluwanta ma tafiya a baya ro babba mutuwa a baya ro babba dan adam ba komai ne ba dan adam ba kowa ne ba
tafiya a baya yaro babba, mutuwa a baya yaro babba. Dan adam ba komai ne ba, dan adam ba kowa ne ba, tafiya ba shiryawa ba, tafiya ba dawowa ba, mutuwa ba yaro babba. Dan adam ba kowa ne ba, tafiya ba shiryawa ba, tafiya ba dawowa ba, tafiya ba yaro babba. Dan adam ba komai ne ba, tafiya ba shiryawa ba, tafiya ba dawowa ba, mutuwa ba yaro babba. Dan adam ba komai ne ba, tafiya ba shiryawa ba, tafiya ba dawowa ba, mutuwa ba yaro babba. Dan adam ba kowa ne ba.